daga gore masu wani fasaha dan ba kowa yake iya irin aikin ku ba sai wannan Allah ya bashi gaba kuma abin da nake so mutane su fahimta shi wannan harka na yan drama ko na mawaka wallahi jahili ba yake yi wallahi jahili ba yake yi so na so yan bandon nan dama dan yi kira da babban murya wayannan bayan Allah da suka dauki dawainiya suka bata lokacin su wajen karantar da mu da fahimtar da mu yana da kyau mu jinjina musu a rayuwa kuma mu mara musu baya kamar abin da yanke yanke yake fadi ne yake cewa musa jari musa jari musa jari yau ko kayan ka zaka tallata hajjarka in ka hada da wayannan bayan Allah to na yi mai da Allah hajjarka zai ci ko me kake nema in ka hada da su su fa suke tare da jama'a kuma kullum jama'a su suke tsaro su yana da kyau musu kyakkyawan fahimta kuma mu ba su goyon baya hasali ma mu shigo a dama da mu so ina son yin amfani da wannan dama don in jinjina muku kuma muna godiya ƙwarai da gaske irin ƙoƙarin da kuke yi ganin cewa kun karantar da mutane kun fahimtar da su yau alal misali ɗauki misali ko maganar hidiman katin zaɓe da ake ta kiran mutane su je su an shafaka labarai a jiya katin zaɓe a yi wa amma da aka haɗa aka yi jingle aka yi wasu abubuwa aka ɗan yi wasu abubuwa gaban wasan kwaikwayo mutane suka gane a wannan ɗin mutum zai gane amfanin abin fiye da rigita labarai wani lokaci su yana da kyau mu ƙara mara musu baya duk wani wanda yake da hali ba wai hidin siyasa ba na ji daɗin da na zo nan gurin na ga iyayen ƙasa masu sarauta su ma sun participate a cikin wannan al'amari abu ne wanda yake yana da daraja yana da ma'ana so muna godiya ƙwarai da gaske irin karantar da mu da kuke yi da fahimtar da mu dan abin da za a karantar da kai lokaci na kwana uku ko na awanni a cikin mintoci ƙanƙani in ɗan wasan kwaikwayo da karantar da kai ba za ka fahimci abin cikin ƙanƙanin lokaci so muna godiya ƙwarai da gaske ƙoƙarin da kuke yi wa al'umma Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi Allah ubangiji ya saka da alkhairi sale dan ba kusa yawa ina masu wayoyin da abu yawa amma na posting yadda ba sale sai ka gode ma Allah wannan kwazon ka ne da irin ƙoƙarin da kake yi yasa aka ga ka cancanci a baka wannan lambar yabo Allah ubangiji ya sa wannan yabo kuma ya ƙara maka ƙwarin gwiwa ya ƙara maka ƙarfin gwiwa kuma Allah ya sa ka samu ƙarin basira da hazaka amin Allah ubangiji ya sa wannan ƙari a nan mai guda ka baka ya zama ya amfani al'umman mu na jihar Bauchi gaba daya da North East gaba daya da ma ƙasan gaba daya amin Allah ubangiji ya tabbatar da amin sun amin dalla ku tabbata musu da Alhaji Mustafa fakafi ka koma za mu yi amfani da wannan dama akwai ɗaya daga cikin 'yan jihar Bauchi masu wasan kwaikwayo ko kuma fasahar Hausa suna iya ba